tsatsar da babu ma'auni, na yi dubiwa za ya fitar tsanani. Babu kamar Rasula abban Fati dan Amina. Malamai na ba zan manta ba, anya ta ku ne nake yin duba, ku ne dai da dai ku kai mini tarba, idan da bazar ku ne nake yi duba. Shaka tijjani kai kadai zan raba, shaka in yas kai ka zama zani na ga dan Amina. Ina gwanin wani gana kurba, ga mai kin sufa da kyawun haiba, shi kadai zan rike da niyya ta ruwa. Shiwa kamar sa ba a yi ba, rabana mun tsare yaban wani ba shi ba. Wanke zuciya ta ka sanyin san dan Amina gata na. Asalin gaskiya na bina ɗan gata, babe shi a gaskiya na nanata. Sadukul masaduku likitan zuciyata, katimul anbiya'u cikamakon annabata. Rasulana kuma kai ne wanda bai kyamata, al'ummati al'ummati mu ne manufarsa. Na tuna wata kisa Rasuluna yana yin sallah, addu'a ya kai a gari ta Aisha mata mara illa. Ya faɗa rabana ya fi mata laifukan da ta kulla, laifukan baya da na can gaba wanda za ta yi jimala. Ta ji yaushe ma'aiki ranta ya yi daɗi ko mukalla, godiya ta yi masa shi ya ce madalla. Wanga addu'a da nake miki har al'umma ta jimala, mu gode sarki Allah wanda ya yi kai rokarkin nasu fiyayye. Zuciya mararinka take, kanka za ta dake, ƙaunarka are ta rike, walla ba da sake. Ya Rasulu ka cece ni, na yi tsani ya mutu bilan sara'i, na gane kowa ne ne ne. Jinin ka ne ya ma'aiki, ka rufa ni ka saya ne, ranar ka tsare ne da cin ajin fata har malo ne. Ka samu cin gargashin inuwar ka mace mahuta ba tsanani. Annabi na soka, zuci ba ta makarka, wari ina ƙaunar ka, zuci na santinka. Rabu salli alala adadin